Ku danna subscribe domin samun ingantattun bidiyoyin nishaɗantarwa a koda yaushe. Sai ku yi subscribe domin samun waɗannan. Mun gode. Ba a yi sai da ku, ba a yi sai da ku. Ki kwanta ka faɗa su ne, ka shi fi doka mu. Guda ce farkon fada a fara guda ta zama biyu wannan sai gida murmushe biyu sai ta zama hudu karya ba ta da hannu baya ruba a sare balle a yare komai biyar mata dangin rawa kudin gizo komai naga tashi bu mai gangunan kiɗa kan gazo buga tun da zare bai zama zare in ba a wuta in ba ku babu lokacin da yi wa ganayar wadda take san mu wasa kan babbar mace sai ta da balarabar gidan zannuwar mace mai daukar ma da yar hala sun ta da yar to fana ce a tsaya da kata ka sarbata amma kai ka shi kiɗa karka tsagaita ni ta ban mutum da Allah ya hukunta ka doka a takacin da ba ja da bare ka ne dai ke goma kin zama to ya yar biyar keke sai ta dan adam ne gida biyar kai zan dawo gare ku bayan kwana biyar ni muku tambaya cikin goma biyar goma biyar uwar yar dama na kuma tana cewa idan muka je wajen aure ba aure ya ba mu shaf aka mutanen ina mata ki dayan da har wa yau ban ga biyan ku ba akan iya gane aibini ban san da ku ba kun fi dubu har 110 balle biyar tana ne mugun makamashi mai wahalar yukun shi ko mugun magangari kura ce anan ba adamu dan gwanda ke kiɗi kar ku ji wani daban mata sai ku yi rawa tsaye ban da zama a bar mata ke ɗayan da haru yau ban ga biyan ku ba akan iya gane aibu ne ban san na ku ba kun fi dubu har 110 balle biyar idan ba ajali ba yaruwa zai ci dan gari na saba zuwa gurin biki ku yi cikar fari yaran matan gidan biki su ne ke fari yan mata 500 goma dubu siya Ku danna subscribe domin samun ingantattun bidiyoyin nishaɗantarwa a koda yaushe. Sai ku yi subscribe domin samun waɗannan. Mun gode.